wasu ko sun mance. Au! Madam da ma'anihin rabi ne da iya fasawa ha. Me haka? Wala ya ha guba ha. Wala aikan na sai da buru ne idi ne da waja. Me haka? Kajani. Wala idan kajani. Ali ne ma. Idi ne da waja. Abuja. Aljani ne a ina? Eh.